Barkan ku da ci gaban labarin Aisha. Abokin Yusuf ya ce wai har yanzu ba za ka daina kallon yarinyar nan ba da ta wuce? Ya ce ba za ka gane ba ne abokina. A zuciyata ina jin akwai wani abu da yake tattare da yarinyar nan. Me kenan? Ya ce ban sani ba, amma ta tafi da imani na. Don haka zan je gidansu kamar yadda ta bani kwatance. Ya ce kuma da gaske kake? Ya ce da gaske nake, zan je in jaraba sa'ata. Ya ce to ba damuwa, yaushe za ka je? Ya ce yanzun nan. Don haka zo mu je ka raka ni. Abokin ya ce kuma kana ganin wannan hanyar ta dace? Ya ce ta dace mana, ina son san wace ce Aisha. Ya ce to Allah ya sanya alkhairi. Ya ce amin. Mama Laura ta ce Aisha ya kamata ki yi ki gama girkin nan, kin san jiran ki muke. Ta ce to Maryam tana zan ta ce kamar na ji mota ta tsaya kun sallama ake ta mota kuma bayan ta liƙa ta ganshi ya gaishe ta. Ya ce mama zan iya shigowa? Ta ce za ka iya shigowa ɗana, bismillah. Ya ce to bayan yana shigowa sai ce gurin Aisha na zo. Ta ce Aisha kuma? Ya ce eh. Aisha tana ganin shi ce to ya biyo ni kenan. Ta taho ta mishi sallama ya amsa. Mama Laura ta ce Aisha maza koma ki ci gaba da mana girki. Ta ce to mama. Ya ce mama gurinta na zo fa, me yasa zaki ce ta juya? Ta ce aiki take yi, bata karasa ba. Girki take kaga dole ta karasa, bai kamata a bar shi ba. Ya ce to sai ga Maryam ta zo ta ce salamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam, ta gaishe shi. Sai Mama Laura ta ce wannan ya ta ce sunanta Maryam, ta kusa gama makaranta, ga ta da nutsuwa da hankali, ga ta da tarbiyya da bin na gaba. Ya ce to Maryam Allah ya yi wa rayuwa albarka. Ya ci gaba da kallon Aisha. Mama Laura ranta bai so ba. Ta ce amma Aisha ta fi gane zaman gida da yawacenta. Ya ce to ita kuma Maryam tana ƙaunar karatu sosai. Ya ce to mama amma me yasa ita Aisha ba ta zuwa makaranta? Ta yi shiru ta ce wannan kuma baban Aisha ya yi shiru ya tsaya ko yana kallo ya rasa me zai ce. Amma haɗuwa ta farko da ita a kasuwa, Aisha tana da ladabi ga tausayi sosai. Malam Kabiru da ya tsaya da yana kallon su ya rasa abin cewa. Laura ta ce Aisha fa aikin gida ne ya dace da ita. Ya ce to yaya ke gani in ta koma makaranta tare da Maryam ta ci gaba da karatunta? Malam Kabiru ya miƙe ya ce bari ka ji yadda abin yake. Mama Laura ta dakatar da shi ta ce malam tsaya zan mishi bayani. Aisha da kanta ita ce ta ce ba ta son makaranta, ta fi so ta zauna ta rinka taya ni aiki a gida. Yusuf ya ce mama in ba damuwa zan iya magana da Aisha. Sai ta ce to amma kuma yanzu tana aiki, amma wace magana za ku? Ya ce a'a ni da ita za mu yi magana. Ta ce to yanzu tana aiki ne, bari ta karasa, sai ta karasa. Sai ce ba damuwa zan jira. Ta ce amma aikin na tafi yana da yawa, zai iya ɗaukar lokaci. Ta juya ta kalli Maryam ta ce Maryam je ki kawo mai abin sha ya sha. Ta ce to ba damuwa, ta kawo mishi. Ya ce na gode Maryam. Mama bayan ya ajiye ruwan ya ce mama to yanzu zan iya magana da Aisha? Ta ce ba za ka gane ba fa, Aisha tana da sauran aikin ta da yawa har yanzu bata gama ba. Baban Aisha da ya yunkuro yanzu ya ce Laura ki kyare shi yayi magana, baki san me zai faɗa mata ba. Aisha zo nan. Ta ce to baba. To jama'a shin Aisha za ta iya faɗa ma Yusuf abin da yake faruwa da ita? Me mama Laura za ta yi ƙara yi kuma don hana faruwar hakan? Ko biyo mu a ci gaban za mu